Assalamu alaikum jama'a masu sauraron wannan tasha tamu mai suna SD Arewa TV, wacce ke shiga lungu da saƙo domin lalubo muku labarai na duniya gabaki ɗaya. Kar ka manta mai sauraro ka danna mana alamar subscribe da kuma makaɗin sanarwa. Ta haka ne da mun ɗora sabon shiri za ku sani. A yau ne muka samu labarin watakan shugaban 'yan Boko Haram Shekau kenan ya yi wa Buhari honin a kan cewa duk yayin da suka haɗu a wata hanya to sai dai wani ba shi ba, kuma ya haɗa da cewa har 'ya'yansa ya gani ko matar shi ko wani nashi sai ya sa an kama shi. Shi kuma Buhari ya mai da martanin cewa shi kuma zai shafe Boko Haram gabaki ɗaya, za a shafe labarinta gabaki ɗaya daga doron duniya ma gabaki ɗaya. To shin cewa wannan labarin zai iya tabbata gaskiya ko kuma a'a babu tabbas kawai magana ce. Hallau dai ba mu san me zai iya faruwa ba, sai dai kawai za mu zira ido mu ga me zai faru. Assalamu alaikum jama'a masu sauraron wannan tasha tamu mai suna SD Arewa TV, wacce ke shiga lungu da saƙo domin lalubo muku labarai na duniya gabaki ɗaya.